mu da so amma da kunyan nan, sai in gan shi ma in dinga shi kenan, kuma in ta tsuma a sanda baya ya zo kuma sai in nuna bana. Kamar yadda mai sauraro bidiyon wannan baiwar Allah mai suna Murja Ibrahim Kunya, wadda ta fito ƙara da nuna soyayyarta ga fitaccen malamin na addinin musulunci wato Sheik Janaidu. Duba da yanayin da ya je ƙasar waje har ya ziyarce su, ya yi shiga irin ta al'adarsu bisa ƙananan kaya, wanda hakan ya janyo cece-kuce a cikin ma'ana Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Duk da cewa abin ba laifi bane ba, amma wannan dalili ya sa Murja Ibrahim Kunya tana ta yawo da hotuna ko'ina a faɗin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuma sauraron mu, barkanmu da sace kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. To, ba tare da bata lokaci ba dai, Murja Ibrahim Kunya ta fito ta wallafa a cikin shafukanta da social media, musamman irin su Facebook da su Twitter har da Instagram, wanda wannan bidiyon wani ko gani kai tsaye a cikin TikTok muka samu damar ɗauko shi, wanda ta wallafa kan cewa ita fa a yanzu babu wanda take so kamar irin Sheik Janaidu, duba da ɗan wanka ne, wanda a bidiyon da muka yi a baya muka duba za ku ga batun da ta faɗa kenan. Tabbas maganar Murja Ibrahim Kunya ya kan kama mana, kuma wasu na ganin da rashin kunya a ciki, kamar yadda take mana alƙali Zaria a baya cewa wannan malamin yana burge ta, ita tunda take ba ta taɓa ganin malamin da yake burge ta kamar alƙali Zaria ba, wanda kuma sam ya faɗi wa matansa idan matan shi biyu ta zo ta zama ta uku, kuma uku ne za ta cike ta zama ta hudu, domin ita kawai a duba yadda za a yi tsakaninta da shi. Kuma har take magana cewa shi ai mana kuma malami ne da babu ruwansa, baya suka yan shaye-shaye, yan kwaya da waye da waye. To tabbas dai wannan magana ta akwai lauje cikin naɗi. Da faɗin haka ba ɗauki wani lokaci ba, wanda duk wannan magana ta a cikin wannan shekara aka yi ta 2025. To kaɗan kuma sai a wannan lokaci ba na azumin wata ɗaya ma kenan baya da Sheik Janaidu ya samu damar fita hutawa domin sararawa da yake wa rayuwarsa. To tabbas kan ya sa ƙananan kaya, to amma kuma duk mai sauraro idan bai manta ba, ƙananan kaya ai ba haramun bane sa su, duba da yanayin yankin ma da yake, ba a Najeriya ya sa ƙananan kayan ba, can ƙasar da ya je ba mu san dai kowace ƙasa wacce ba, amma dai yankin Turawa ne. Wanda wasu ke ganin cewa ai ba laifi bane ba don fitaccen malami ya sa, ko da a ce ya kai shekara 1000 a duniya, ba laifi bane don ya sa ƙananan kaya, duba da ba ƙasar tasa ya sa ba. Ya yi amfani da kalmar Bahaushe ne da ake cewa idan ka je gari ka ga mutum da kaga kwaɗo da jela, ake cewa ko menene, kai ma ka ɗauki jelar ka mana ka makala. To haka tabbas malam Janaidu ya yi, duba da sajewa da ya yi a cikin jama'a, da kuma take ganin kamar hakan wata manufa ce yake nufi daban. Sannan mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan ra'ayi naka a kan fitaccen jarumar ta TikTok mai suna Murja Ibrahim Kunya, bisa ga batu da take akan wannan malami ma'ana Sheik Janaidu? Ya kamata ta fito fili ga mana cewa ta ina son ta, idan ta gama yanke hukunci kan tana son shi, wanda ta ɗauka wannan fitaccen waƙa ta fitaccen jarumi ma'ana Nazir Sakin Waƙa, wanda take wallafawa akan cewa ita fa ta kamu da so amma da kunyar nan. Shi mai sauraro, kana ganin ko Sheik Janaidu zai iya karɓar soyayyar ma'ana Murja Ibrahim Kunya in saƙon ya isa masa kuwa? Ibada Murja Ibrahim Kunya tabbas zai ba wani ilimi take da shi na addini ba, ko akwai ne ba a sani ba. Duk da kwanakin baya an taɓa ganin ta buɗe ƙur'ani tana karanta, to amma kuma an ce ƙirin ba mai ba. Sai mu samu mun gode Alkhairi 24 tana alfahari da ku, ku yi subscribe.